Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi. Mai magana naku a Saidi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala, ina miƙa ziyarata da gaisuwata tare da fatan alkhairi da dukkanin bayin Allah da muka yi tarayya da ku a gidaje daban-daban. Alherin Allah ya gaida ku. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala, za mu ci gaba da kawo muku surruka na yasin kala daban-daban kamar yadda muka ƙudurta niyya. Allah ya sani mun ƙudurta niyya kuma mun ma ambata muku. Za mu kawo muku surruka na yasin kala daban-daban ƙwaya 50. Bayan mun ƙare, za mu kawo muku surrukan Fatihatul Kitabi shi ma kala daban-daban guda 50. Bayan mun ƙare, za mu kawo muku surrin Jawharatul Kamalu namu na 'yan gida kenan, shi ma za mu kawo fa'idojinta kala daban-daban ƙwaya 50. Bayan mun gama, za mu kawo muku sirrin Dala'ilal Khairati, wannan rijiyoyi ɗin nan guda 7 da muke da shi na kawaƙibu sayyara ɗin nan da Shehu Jazuli ya ɓoye wasu asararun hadaratu na sirrin shugaba Kamilul Zati. To muna so duka za mu fitar ba wa 'yan uwa fa'idoji inda za a ringa tasarrufi da salatai, ana samun biyan buƙatu wajen Allah, kuma ga samun kusanci da Allah da Annabi, ga kuma samun biyan buƙatar rayuwa. Za mu kawo fa'idoji na sirrin Dala'ilal Khairati kala daban-daban guda 50. To sai kuma muna tunanin ko mu ɗauki ƙulhuwa ko kuma mu ɗauki bismillah a ciki dai. Za mu ɗauki ɗaya daga ciki, ko mu ba da sirrin ƙulhuwallahu ahadu kala daban-daban shi ma guda 50, ko kuma mu ɗauki bismillah mu ba da surrukanta kala daban-daban ita ma guda 50. To abubuwa ne sai a hankali, sun gulloli uzurruka ga sunan, wanda dai yanzu dai mun doshi mun ba da surruka na yasin. Ina ga na tambayi sakatare na, yake ce mun da yanzu sun doshi 30 da wani abu. Yasin wannan wanda muka ba da fa'idojinta mun ba da su yanzu sun kai 30 da wani abu. To alhamdulillah, yau za mu ba da yasin ne wato guda 2. Za mu ba da yasin na farko wato rana 1000 ta ɓarawo, rana 1 na mai kaya. Wannan shine laƙabin yasin namu na yanzu da za mu bayar kenan. Rana 1000 ta ɓarawo, rana 1 ta mai kaya. Wannan yasin za mu ba da ta ne ga bayin Allah da ɓarayi suke yawan matsa musu. Ɓarayi sukan yawan takura musu da sata, musamman da ka ga mutane a gida ana yawan musu ɗauke-ɗauke, su kasa gane wannan ɗauke-ɗauken a cikin gida ne ake yi, wasu ne suke shigowa su ringa wannan ɗauke-ɗauken, aljanu ne suke yi, mutum da ya kasa fahimta, ya kasa ganewa. Wannan yana da yawa 'yan uwa suna fuskantar wannan matsalar. Wasu kuma a kanti, shaguna, za ga ana yawan musu ɗauke-ɗauke a shago, su kasa gane 'yan wajen ne daga waje ne. Duk irin wannan matsalar tana faruwa. Wasu kuma za ka samu kamfani ne, wasu kuma a makaranta, wasu kuma a ma'aikata. Duk dai gashi nan abubuwa, babu abin da baya faruwa. Saboda haka za mu ba da sirrin yasin rana 1000 ta ɓarawo, wato zai ta zuwa yana satar, rana 1 kuma ta mai kaya, sai kwatsam kuma a ce kuma yau an kama shi. To ita wannan sirrin yasin da za mu bayar ta rana 1000 ta ɓarawo, rana 1000 ta ɓarawo, rana 1 ta mai kaya, shi wannan sirri ba wai zai hana sata ba ne, a'a, ana satan ne sai kake so hadaran Allah ke maka dumana, ka lamunce Allah ya gwada maka wannan ɓarawon, ka gan shi da idanka ka gane waye ne. Shi wannan sirri na kama ɓarawo ne. Akwai wanda zan bayar ta 2, yasin mai fadandama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawwaha. Ta kuma wannan ta hana zuwan ɓarawon ne ma gaba ɗaya. Shi kuma ana satar, kake so a daina hadaran Allah te hangin ɗin zuwan ɓarayin,
te hadin nasu kwata-kwata ma mutum ko da ya nufi ya zo wurin ka sata za a jefa masa bam ɗin halara, bam ɗin halaran ya ƙona wani ya tashi ya jefa masa tsoro a zuciyarsa ba zai iya zuwa ba. To shi za mu ba da yasin ta gaba, shine yasin mai fadan dama alaihim rabbuhum bi zambihim, wannan na hana ɓarawon zuwa. Amma wannan to yasin ce ta rana 1000 ta ɓarawo, rana 1 ta mai kaya. Na kama ɓarawo ne za mu bayar yanzu, yasin ta gaba kuma za mu bayar shi kuma na hana ɓarawon ma zuwa yi satan ne. Kaga kowa akwai wanda shi yanzu yana so ya kama ɓarawon ya gane wa yake masa wannan ɓarnar, kila an masa satar an sake ƙarawa an sake ƙara, ya matsu da ya gane waye yake masa wannan ɓarnar. To kagan an zo an bashi yasin na hana sata, kaga ba zai ma taɓa kama ɓarawon ba kenan. Akwai wanda suke da buƙatar gane masu musu satan, to shi wannan insha Allah in dai kai wajibi ne maka wannan satar, shi kuma kaddara ce a kansa, Allah zai jarabce shi, zai jefa masa wani bom na hadarar da kawai zai ji ba abin da yake bukata illa ya zo wannan gidan naka yi wannan satar. Kawai zai ji in bai zo yayi wannan satar ba bai da kwanciyar hankali. Yawwa zai zo kuma Allah sai tona masa asiri kuma sai a kama shi, ko baka nan za a ce fa to yau gashi Allah ya tona asirin ɓarawanka. To kaga daga nan ka gane ne maka wannan ɓarnar. To daga nan kuma kana iya ɗaukan mataki na kuma hana zuwan ɓarayin. Shi wannan na kama ɓarawo, duk mutumin da ake masa sata bai san wa yake mishi wannan satan ba, yake so yi wani abu hadaran Allah ta tona asirin wannan ɓarawon, ko da ya daina ta turo shi ya zo ya sake nemi ta satar a kama shi, to shine zai yi wannan aikin. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta sun gane. To kai tsaye da ake wannan aikin shine wato ana samun almajirai masana alkur'ani sai su shiga cikin wannan sura mai albarka suratul yasin, sai su cire wa'annan ayoyi guda 7 da suke karasa da mubin. Duk wanda ya san yasin kuma yake karanta yasin to ya san akwai wasu ayoyi da suke cikin yasin wanda suke karasa da mubin. Suna nan guda 7 ne a cikin yasin din. To wa'annan ayoyi za a cire su guda 7. In aka cire su sai a rubuta su a takarda. To kowace aya dinnan tana da munjaye a jikinta, to kowace in aya ne mai munjaye da yawa to kowace munjayen za a buɗa, kowace munjaye za a buɗa. Yau in aka bubbuɗa su aka gama rubuta ayoyin guda 7 gaba ɗaya, to shikenan wato sai a rubuta a cikin munjayen, sai a sa ɓarawo ko a rubuta ƙwaya 1 ko a rubuta 2 ko a rubuta 3 akan kowanne munjaye, akan kowace munjaye. Saboda haka ayoyi 5 din nan kowace ana so munjayenta a sa ɓarawo. To ayoyi guda 2 na ƙarshe da aya ta 6 da aya ta ƙarshe ta 7 ita kuma kowanne munjaye to za a buɗa sai a rubuta summa inna alaina bayana. Summa za a buɗe munjayen ya girma a takarda, kowace mun sa rubuta summa inna alaina bayana, summa inna alaina bayana, summa inna alaina bayana. A mimin wato ayoyi guda 2 da aya ta 6 da aya ta 7 duk munjaye za a rubuta summa inna alaina bayana. Za a buɗe munjayen da yawa, za a iya kuma kakkasa rubutun a yi ɗaya a sama ɗaya a ƙasa ɗaya a tsakiya, ba sai an yi shi a jere haka ba sai ya ci fili ba, za a iya daddatsa shi. Da rubuta summa inna a dawo alaina a dawo bayana, sai a yi shi haka a jere, wannan a sama wannan a tsakiya wannan a ƙasa. An gane abin da nake nufi? Yawwa ba sai an jera ayar a jere haka ta ci fili da yawa ba. Saboda hakan aka yi wannan sai a kukkulle munjaye din. In aka kulle munjaye to shikenan sai a bar rubutun ya bushe. In an ya bushe sai a yi laya. To in aka yi laya, alhamdulillah wannan sinadari na farko kenan. Layar sai a zo a ajiye ta a inda ɓarawon yake zuwa yi wannan satar. In gida ne sai a sa ta a gida, in a ɗaki ake wannan satar sai a sa layar a ɗaki, in a cikin gida ne ake shigowa sai a ɓoye ta dai cikin gida wani guri dai haka, sai layar ta zama tana, in kamfani ne in makaranta ne in duk inda ake satar a tabbatar layar tana wannan wajen. Kaga wannan mataki na farko kenan. Kai da zaka yi aikin ko ma ina kake da yake layin ka tura musu sa layar a gurin. Sannan zaka zo ka zauna zaka yi wuridin yasin, kullun zaka yi wuridin yasin din kafa 3, kullun kafa 3 kwana 3. Yawwa in ka zo zaka karanta istighfarin ka, salatin ka ga shugaba kamiluz zati da kuma la ilaha illallah kafa 33. Sai ya karanta yasin kafa 3. In ka gama sai ka ɗaga hannu kai niyya sai ka ce Allah mun karanta wannan yasin kafa 3
hadiya ga shugaba kamilul zati da niyyar Allah albarkacin shugaba kamilul zati, albarkacin wannan sura ta Yasin, Allah su wani da wani ko kuma wuri kaza da ake yawan sace-sace ba su san wa yake musu wannan barna ba, to Allah muna tawassuli muna kamun kafa, Allah ka jefa imtihani a zuciyar mai musu wannan satan, Allah ka dawo da shi ya dawo yin satan, kuma Allah ka tona masa asiri in ya dawo su kama mai musu wannan satar. In ka wannan addu'o'in naka to shikenan sai ka karanta summa inna alaina bayana kafa 313 adadin annaba manzanni. Kana gamawa ka karanta istighfarin ka, salatin ka ga shugaba kamilul zati, la ilaha illa 33 ka karanta fatiha salatul fatiha ka shafa. Kaga wannan aiki to yanda kai haka gobe ma za ka yi wannan aikin, haka jibi ma za ka yi wannan aiki kwana 3 a jere. In ka gama ku nemi abin sadaka ku yi sadaka, inda hali a nemi kamar koda zakaru guda 3, in ba hali a nemi kamar zakaru guda 2, in ba hali a nemi zakara guda 1, amma dole dai a zub da jini. Ba zai ka karanta Yasin kafa 9 a ce kuma wai ba a zub da jini ba, aikin sai ya dawo ya dame ka. Saboda haka sai a zub da jini, ka zub da jini shikenan layar a batta a inda ake satar. Kar ka daɗa kada ka ƙara ku zuba wa sarautar Allah ido nan da sati guda, billahi lazi in dai ɓarawon ba ya yi tafiya ya bar gari, kai ko ya bar gari ko a ina yake, Allah zai jefa masa wannan bom ɗin halaran a zuciyarsa. Zai kamar dai mai shan giya ne ya ji kawai ba abun da ke bukata illa ya je sha wannan giya, ko kuma mai yin zina a jefa mar wani bala'in sha'awa ya ji ba abun da yake bukata illa ya je ya zina, ko mai shan taba ko mai yin caca kawai ya ji in bai wani abu babu zaman lafiya, to haka shi ma zai ji ba abun da yake da bukata illa satar yake so yayi, kuma babu inda zai ji a ransa inda yake so ya je satar, sai inda yake zuwa ya je wannan satar wurin za a jefe shi a zuciyarsa da ya je ya satar. To duk inda yake sai yayi dabarar da ya dawo ya je wannan wajen. To kuma in ma da safe ya je, in ma da rana, in ma da yamma, in ma da daddare, dama tarko ne. Yana zuwa kuma sai a yi rashin sa'a, wato sai abin a mistake, Allah sai ya tona masa asiri, sai kwatsam sai a kama shi cirub a hannu cip da a kama shi. In aka kama shi to kaga shi burin wanda ya wannan addu'ar ai ya cika. Yau dai gashi Allah ya nuna masa ɓarawon da yake zaki masa, to kaga daga nan ya danganta kai da ake maka wannan barnan kaga dama to dai ga ɓarawon ka ya kamu a hannu, in ma ba shi yake satar gaba ɗaya ba yanzu dai ya wakilci sauran. In kaga dama duk abin da aka sata maka ma to sai ya biya ka, zaka iya haɗa abin ma da hukuma sai ya biya ka. In kaga dama kuma dai shikenan ka dai gane ɓarawon ka, shikenan in wanda ka sani ne ya ji kunya, in kuma ma ba wanda ka sani bane to wai ka dai gane waye. Daga nan kuma ya danganta kai wanda kaga wanda hukunci kaga zaka yi masa, zaka yi hakuri ka kyale shi ne, za ka kai shi gurin hukuma ne, za ku yi sulhu tsakaninka da ƴan uwan shi a biya ka abubuwan da aka maka barna a ya danganta. To daga nan dai alhamdulillah, to daga lokacin da kai wannan kuma in ma ka sake shi to fa ba zai hana kuma wani ɓarawon ya sake kuma zuwa daban ba sabo, amma kuma wajibi ne in ya zo kuma nan ma dai asirin shi ya tono. Daga lokacin kai kuma in dai ɓarawo ya zo to asirin shi zai tono, bai sai ya sata ya tafi ba. In dai zai zo gidanka sata ko waye to ko ran da ya zo ɗiran nan za a kama shi. To shi wannan ka kun ji tsarin shi yanda yake. To akwai na biyu, shi kuma in kai ɓarawon ba zai zo ba ma balantana maka kama shi, shiru za ka yi shekara da shekaru dai ka ji ɓarayi suna shiga gidan mutane suna sata, amma kai ban da kai, kuma na cikin gidan ma Allah ba zai ba su ikon yin satan ba, balantana a ce an yi sata kuma ma ba ma daga wuri bane a gidan ne. Shi wanda ta ce Yasin rana ɗaya, wato rana 1000 ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Yasin namu na gaba shi kuma shine Yasin mai fadandama, shi kuma na hana ɓarawo zuwa wuri ya sata ne. An fahimci wannan aiki an kuma gane shi, to sharaɗinsa guda 2 ne. Duk wanda Allah ya sa ya ji wannan sirri namu, hankalinsa ya kama da shi, zuciyarsa ta yadda yana so ya yi wannan aikin a gidan shi ko kuma a ofis nashi ko a shagon shi ko a wani waje da ake fitinarsu da sace-sace, ko kuma yake so ya ajiye wannan sirrin a wajen shi a matsayin makami, a matsayin shi na almajiri ko a matsayin ki na almajira, ta iya yiwa wani zai iya zuwa da irin wannan matsalan ki ɗauki wannan sirrin ki taimake shi da shi. To sharaɗi guda 2 ne. Duk wanda ya ji wannan sirrin daga kaji in dai kai da zaka aiki da shi to maza ka biya sadakin wannan sirrin da karanta Fatiha 1, kul huwallahu 3, salatin annabi kafa 3, hadiya ga kamilul zati annabi Muhammadu.
kana gama wannan ni da na bada wannan sirrin ka dawo kuma ka karanta mini Fatiha 3 kul huwallahu 3 hadiya gare ni da niyyar hadaran Allah ta ƙara min dafa'i da jalabi. Kun karɓa to hadaran Allah ta zamo shaida a tsakaninmu da ku. Mun ba ku wannan sirrin saboda Allah, saboda shugaban halitta kamilin zati annabi Muhammadu. Albarka da alfarma ta Maulana Shehu Ahmad Aliyu Abul Futuhati wal barakati wa darajati. Na kuma soyinku a Sayyidi Rufa'i Yola Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmadu Yarwa.